ubangiji da bashi da farko bashi da ƙarshe, ubangiji da baya gindiri mai lebacci, ubangiji da bai rikida ba, bayi da mata, bayi da aboki. Sarki ya ƙara tabbata gare shi, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban annaba da manzanni, shugaban al'umma duniya da lahira, manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yayan wa musulmi, kudubar mu tana magana ne akan alamomi na ƙarewar duniya. Idan duniya ta kusanta ƙare, wato akwai alamomi, akwai manya, akwai ƙanana, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Kamar yadda asali da ba duniya Allah ya samar da ita, akwai lokacin da za a zo kuma duk wani abu mai rai ya zama babu shi a bayan ƙasa, hatta ma gine-gine, sai a koma kuma rayuwa na ainihin lahira wanda yake har abada. Lallai fa inna al-imana bi asharati sa'ati wajibun, imani da waɗannan alamomi na tashin kiyama na ƙarewar duniya wajibi ne, wajibi ne ga musulmi ya yarda da su, ya yi imani da su. Yana daga cikin abin da yake cikakken aqida. Lokacin da mala'ika Jibril alayhi salam ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da tashin kiyama, bayan ya tambaye me ye musulunci, manzon Allah ya gaya masa. Ya tambaye menene imani, annabi ya gaya masa. Ya tambaye menene isani, manzon Allah ya gaya masa sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tambaye shi yace, to yaushe ne za a yi tashin kiyama? Manzon Allah ya ce masa, mai tambaya da wanda ake tambaya duk ilminsu daidai. Idan mai tambaya bai sani ba, wanda ba ake tambaya bai sani yaushe za a yi ba. Sai ya ce, to ka gaya min alamomi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya masa alamomi ƙanana na tashin kiyama. Lallai har idan ya zamanto shi mutum yana ganin wannan kiyama nesa take da shi, to Ubangiji mahalicci halitta yana cewa kiyamar kusa da mu take. Subhanahu wa ta'ala ya bayani a suratul ma'arij aya 6 zuwa 7 yake cewa, innahu yarawnahu ba'ida, su mutane suna ganin kiyama kamar nesa take, wana rawu kareba, mu ko muna ganin ta kusa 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 take, inji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ya ce, iktarabati saatu wa shaqqa al-qamar, ganan wata ta tsage, kiyama ta kusa. Yana daga cikin alama tsagewar wata, kamar yadda mushrikan Makka suka nema wata ya sauko daga sama, suna gani ta rabe biyu, ta hade kuma ta koma sama. Wannan alama ce ta tashin kiyama. Yasa Ubangiji yake cewa a suratu Nahl ta farko, yace, ata amrullah fala tastajilu, haƙiƙa al'amarin Ubangiji ya riga ya zo na tashin kiyama, kar ku yi sauri, kar ku yi gaggawa cewa yaushe kiyama za ta riga ma ta zo. Tunda dai ka zo duniya an koce za ka mutu, kuma ka san za ka mutu, kai an gama, me ya saura? Na'am. To wai game da lokacin kiyama yaushe za ta kasance, wannan wani ilimi ne na gaibi wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai yake bantu da sani yaushe kiyama za ta tsaya. Babu wani mala'ika makusanci da ya san wannan rana, babu wani annabi manzo wanda ya san cewa yaushe za a yi kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a suratul A'raf aya 187 yace, yas'alunaka 'anil sa'a, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna tambayar ka wai yaushe kiyama za ta tsaya. Ayyana Musa, kul ka ce musu, inna ma ilmu inda rabbi, sani yaushe kiyama za ta tsaya a wurin Ubangiji yake. Dadoi an ce annabi sallallahu alaihi wasallam, ran asabar za ta tsaya, ko ko juma'a, ran juma'a, juma'a da bata da asabar kenan, ranan juma'a. Shi yasa dukkan halitta banda mutum da aljan, da an ce daren juma'a duk hankalin su a tashe yake, saboda suna zaman ko wannan juma'a ce, sai dan adam da aljan shi ne yake cikin hayaniyarsa. Ubangiji ya ce, inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa hu, Ubangiji baya bayyana, bai bayyana lokacin taube lawarin santa sanin ta sai shi kare. Saboda fi samawati wal ard, al'amarin kiyama ya yi girma cikin samai da ƙasa, duk ba wanda ya santa. La tatiku illa baktatan, Ubangiji ya ce ba za ta zo muku ba sai a lokacin da ba ku sani ba, ba ku tsammani.
ba ku tsammani sai a waye gari ana dan kasuwa ce zan fita kasuwa zan je kaza zan yi kaza gobe wannan juma'ar kawai sai a waye gari da safi malaika ya hura kawai kowa kuma ya mutu ya ce kiyama ta tsaya ubangiji ya ce yas'alunaka suna tambayar ka ya muhammad ka annaka kafirun ana kamar ka santa kai ma baka sani ba kurka ce inna ma ilmu indallahi sai kiyama yaushe za ta tsaya a wurin allah ke ya boye wa kowa walakin aksara nasi la ya'lamuna sai dai mafi yawan mutane ba su saka ba yasa da aka samu wanda ba su san Allah ba suke ƙarya wani lokaci sai su taru su kyautar da kayayyakinsu da dukiyarsu su ce wai ai yanzu kiyama za ta tashi sai su haro wuri ibada su kiyamar kuma ta tashi kaga wannan da za su gane da sai su musulunta kan Allah da gane da su cewa sun yi ƙarya ɗaya sun yi biyu sun yi uku kiyamar ba ta tashi ba Allah ne kawai santa san da za ta kasance a suratul azab aya ta 62 ubangiji yace yasalukan nasu ya muhammad mutane na tambayar ka ani sa'ati game da kiyama wai yaushe za ta kiyama za ta tsaya kul ka ce musu inna ma ilmu indallahi sani yaushe za ta kasance a wurin allah yake wa ma yadri ka lalla sa'ata takunu qariban me sanar da ka ko kiyama tana kusa imam bukhari ya rawaito hadisi na 7379 hadisin ibn umar allah kara masa yarda yace manzo allah sallallahu alaihi wasallam yace mafatihul ghaibi kamsu mabudan gaibi guda biyar ne abubuwa na gaibi wanda ba wanda ya san su sai Allah mahalicci annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta wannan ayar yace inna lillahi inda ilmu sa'a lalle sani yaushe kiyama za ta tsaya wannan ilmi ne da ubangiji yake banta da shi wai nazilu gaisa ubangiji shi yake saukar da ruwa ba wanda ya san ruwa koda wani ilmi ya kai ga cewa ana ganin ba za a yi ruwa a wuri kaza ba za a yi wuri kaza ba ba wanda ya san adadin yawan ruwa da zai sauka digon ruwa da zai sauka sai waya lan wafil arham Allah shi ya san mahaifa abinda take dauke da shi mace ne ko namiji in likita ya sani to dogo ne ko gajere fari ne ko baki zai rayu ko ba zai rayu ba shekara nawa zai a duniya mai arziki ne talak ko mai mulki ne ko wane ne ba wanda ya san wannan sai Allah wa ma tadari nafsun ma za ta kasibu gada ubangiji ya ce kowace rai bata san me zai faru gobe ba me zai faru da ita da yar uwarta a kasarta a garinta wannan ilmi ne na Allah wa ma tadari nafsun bi ayi hadin ta mutu kuma ba ran da ta san a ina za ta mutu in an ta san da aka haife ta a ina za ta je ta mutu bata sani ba wannan ilmi ne da yake banci Allah Allah ya ce inna la alimun kabir Allah shine masani mai bada labari abu da kai yayan wawa su milalle ubangiji subhanahu wataala ya boye wannan rana ta ainihin kiyama saboda sanin ta ko yaushe Allah ya boye wannan saboda wanda yake rafkane ko wanda yake bacci ko wanda ya jahilci al'amari ko wanda ya mance ya fadaka ya koma ga Allah ya tuba wa Allah tunda bai san shi abin zai faru ba ya koma ya nemi rahamar Allah Qur'ani mai girma ya bayyana cewa wannan sa'a alamomin kiyama suna ta yi Allah ya ce shin wai mutane me suke jira ne ba abinda suke sauraro sai dai an tatawun bakta ta kiyama ta zo musu a lokacin da ba su shirya ba Allah ya ce faqad jaa asharatuha ga alamomin kiyama kuma sun zo maluma suka ce alamomi kanana sun kasu kamar kashi uku akwai alamomi wanda suke sun faru sun wuce akwai alamomin da suna nan har yanzu akwai alamomi kanana da za su zo nan gaba yana daga cikin alamomin tashin kiyama kanana ba manya ba wanda suke sun faru sun wuce shine aiko annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin alamar tsayawar kiyama zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam domin shine annabin karshe bayan anyi annaba Allah ɗaya ya san adadin su yace to wannan shine annabin karshe daga kansa kuma komai ya kare kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito hadisi na 6503 Muslim na 2950 manzo Allah sallallahu alaihi yace bu'istu ana wasaduka hatain yace ubangiji ya aiko ni da kiyama kamar haka yayi nuni da sababa da wutsa yace kamar haka ni da sa'a a wani ruwar manzo Allah sallallahu alaihi yace har ma kiyamar kamar za ta riga ni sannan na riga ta nazo
kuma yana daga cikin alamomin tashin kiyama da suka wuce mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito hadisi na 3176 bari Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya yana daga cikin alama na tashin ainihin kiyama. Na'am. Imam Muslim ya rawaito hadisi na 2891 hadisin Hudhaifatun al-Yaman Allah ya kara masa yarda yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin mu ya tsaya yana mana hutuba yana mana wazi a wannan matsaya da ya tsaya bai bar wani abu ba na bayanin kiyama san da ya bayani akai yace illa haddasa bihi hafizahu man hafizahu wa nasahu man nasahu yace wanda ya kiyaye ya fahimta ya rike ya rike wanda ya mance ya mance manzo Allah ya bayani a wannan tsayuwar tun safi har yamma yana wazi yana hutuba sai dai a tsaya ayi sallah yana ga mutane da labarin abinda zai faru abinda zai faru har zuwa kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan labari da yake bayarwa yace za a samu fitina fitina za ta afku cikin al'umma kamar yadda Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi na 1118 hadisi Abu Huraira Allah ya kara masa yadda yace manzo Allah yace badiru bil amal ku gaggauta aikata ayyuka na kware wanda Allah ya umurne yake so fitinan kafin fitina ta zo fitina za ta kasance ka kidan lailil muzlim kamar wani yankin dare ne mai duhu yuzbiu ar-rajul mu'mina mutun zai waye da safe yana musulmi mai imani wayum si kafiran kafin faduwar rana ya kafirce wa Allah Allah ya tsare mu wayum si mu'minan da yammaci yana mu'mini kafin gari ya waye sai wai biyu kafirai waye gari yana kafiri Allah ya tsare mana imani mu da addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya biku dinahu zai saida addininsa shi musulmi bi ardin min ad-dunya saboda abin da zai samu na duniya saboda dukiya urulla dukiya da zai samu sai saida addininsa ya rabu da Allah ya rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsare mana imani. Yana daga cikin alamomin tashin kiyama kamar yadda Imam Bukhari yake cewa hadisi na 2434 Imam Muslim na 2961 hadisin Mizwar ibn Makhramata Allah ya kara masa yadda yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa wallahi na rantsi da Allah mal faqaru aksha alaikum ba wai talauci nake je muku tsoro ba ku al'ummata walakinni sai dai aksha an tursada alaikum ad-dunya ina jin tsoro kar a shimfida muku duniya fata nafasu ha kurin ga tsere tsere akan ta kowa zan damu wasu abun duniya kamata nafasa fiha man kana qablakum kama yadda al'ummai da sun ka wuce kafin ku suka yi ta tsere tsere suka yi ta fada akan duniya fatu rika kun ta halakar da su ta halakar da ku kama a halakar kama yadda ta halakar da wadancan. Imam Bukhari ya rawaito hadisi na 8180 Imam Muslim na 2671 hadisin Anas Allah ya kara masa yadda yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna min asharati sa'a yana daga cikin alamomin karewar duniya alamomin tashin duniya alamomin kiyama an yurfal ilmu za a dauki ilmi a bayan kasa dauke ilmi shine maluma suka ce a waye gari masu ilmi duka sun riga sun tafi sai dai kame kame kawai su za su saura a wannan lokaci wa sharu jahal jahilci shi zai bayyana a bayan kasa wa yaksuru dina zina zai yawaita a bayan kasa ya zamanto babu kunya ba kunya Allah ba kunyan mutane. A wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har wani zai zo kan hanya zai kuntar da mace yana zina da ita mai kokari kenan mai imani mai kokari sai ya ce masa to ka kallabe mana kada ya san fa ba mata sai ya ce ka kallabe mana kada to duk wannan alamomi ne na tashin kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa suru shurban kam shan giya zai yawaita a bayan kasa ko da wani irin suna mutane su zamanto suna cikin maye suna cikin buguwa ta hanyar abinda yake biyan ko menene shi abinda zai raba dan adam da ainihin hankalinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maza za su yi karanci a bayan kasa mata za su fi yawa har ya zamanto namiji daya shi yake daukar dawainiyar mace wajen 50
diga ɗan uwa da dangi duka suna karkashin sa ba su da wani mai kula da su sai shi kwana yana daga cikin alamomin tashin kiyama imamu muslim ya rawaito hadisi na 2128 hadisi Abu Huraira Allah ya kara masa yarda yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace sinfani min alin nari lam arahuma annabi sallallahu alaihi wasallam yace akwai nau'i biyu alama ce na wuyan wuta yace amma a zamani na ni ban ga su ba yanzu za su zo baya wannan yana daga cikin alamar annabci ta annabi sallallahu alaihi wasallam mu'jiza ta annabci yace rijalu za a samu wasu mutane ma'ahu siyadu tare da su akwai bulala suna rike da bulala ka annabil bakari kamar gundin saniya kamar dorina haka suna rike da dorina ya darbuna bi hannasa suna dukan mutane akan hanya suna dukan mutane bisa zalunci yace to wannan alamar tashin kiyama ne yace sannan kuma wa nisa'un kasiyatun ariyatun zaka ga mata a wannan zamani suna cikin sutura amma sutura bata tsare musu komai ba ga ainihin jikin su duk al'auran su tana waje komai nasu haka suke tafiya mumilatu masu karkatarwa karkatattu ma'ilatu ru'usuhunna manzo Allah ce kawunan su ka azmatin bukmi haka za su sa ƙara gashin su kawo su din masu sa kan sai kaga abun ya kumbura gabe ta kai ni haka zaka ganshi taro guda haka zaka ganshi haka annabi yace kadin matil buk yace alma'idatu wayannan karkatattu la yadkhuluna la yadkhuluna aljannata ba za su shiga aljanna ba wala jinna rihaha ba za ma su ji kamshin aljanna ba wa inna rihaha lalle kamshin aljanna la yujadu min masirati kaza wa kaza ana jin kamshin ta ne daga tafiyar da ta kai kaza da kaza maluma suka ce tsakanin ka da aljanna tafiyar shekara 500 zaka fara jin kamshin ni'ima zaka fara jin kamshin aljanna kamar wani turare ne mai kamshi na wani kaka da yazo ya baje shi a masallaci sai ko a riga jin kamshi kaga yana da lada mai yawa wannan hadisi imamu da ya rawaito shi na 2128 wani balarabe na kauye ya shigo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya iske manzon Allah yana ainihin karantar da al'umma yana wa'azi fa qala arabi wannan balarabe kauye yace ya rasulullahi ya manzon Allah mata sa'a yaushe za a tashin kiyama kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam Allah sai ya cigaba bai ma saurare shi ba walai arabiya bai amsa masa ba a bisa tambayar har ma wasu daga cikin sahabbai suna cewa watakila manzon Allah ko bai ma ji abin da ya fadi bane ko suna cewa a'a ya ji ya kada shi ne bayan haka manzon Allah ya gama abin da yake na karantarwa kala sai yace aina sa'ida wani sa'ati arifa ina mai tambaya game da kiyama da zuwa faqala arabi sai wanda balarabin kawai yace ha ana za ya rasulullahi gani nan kala sai annabi yace masa to tashin kiyama ga alamarta idza duyatil amanatu fantaziru sa'a idan aka tauzarta amana yadan babu amana to ku saurari tashin kiyama faqala arabi wannan balarabe hadiki sai yace wa kaifa idatu ya rasulullahi ya tauzarta ta yake kala annabi yace idza usidal amru ila ghairi alayhi fantaziru sa'a idan aka jingina al'amari mutumin da bai kamace abu bai dace abu ba aka ce kuma shine kan abu to ku saurari tashin kiyama yayin wa musulmi alamomin kiyama suna nan da yawa yana daga cikin kawai ta masallatai da ado iri-iri manzo Allah ya ce duk alama ce ta tashin kiyama yana daga cikin alamomin tashin kiyama tsawai ta gidaje masu tsawa bayan kasa alamomi ne na tashin kiyama wanda sanda ubangiji yace a hura aka hura duwannan za su saura sannan sun kuma rusa su daga baya sannan kuma a yabu sa rana daya ake isa ainihin lahira duk wanda ya mutu yana barzakhu ranan da malaika zai hura to a ranan na farko mutuwa da na karshe za a tashi zuwa kuma ainihin filin kiyama Allah ya sa mu cika da imani Allah ya gafarta mana zunubanmu ya karba mana ibadunmu Allah ya raya mu bisa musulunci ya dauki rayukanmu bisa wannan addini ya raya mu musulmi ya kashe rayukanmu bisa musulunci ya tada mu da sauran musulmi Allah ya zaurar da mu lafiya a wannan gari namu tana Allah ya zaurar da mu lafiya a wannan jaha ta mu Taraba Allah ya zaurar da mu lafiya a wannan kasa
namu Najeriya. Allah ya sare mana halin rayuwa, ya ba mu abin da yake halal, ya raba mu da abin da yake haram. Allah ya ba mu abin da zamu taimaka wa addini, mu taimaka wa bayin Allah. Ya al'umma musulmi, koyaushe ana neman taimako da taimaka wa addinin Allah, a taimaka fi sabilillah. Allah kuma ya taimake mu, kuma ya sanar da ku ya ba mu.